ainihin Isra'ilawa na Niger, Isra'ila Niger, gobara Niger su ne to Isra'ila, Yahudawan da Niger kawai, Yahudawan Niger gobarawa. Kuma wannan magana ina hudanta da babban murya, kun sani ba sai an yi wani tambaya ba, kun sani, kun san gidanmu kuma kun san kowa ne. Saboda wagga duniyar da ke ganin ka duniya ta Allah nan, wallahi da ka yi hakuri mutum yin wulakanta ka kara baka da rai. Mu da magana da ta mu da man guda biyu ce, mu ko mai nasara ko mai shahada da ɗaya dama haka na muke. Ƙarya ce mutumin da yake mazinaci ne, duk mutumin da gana kare zina ko uban wani ne ka gana kare zina to yana yanta. Duk wanda ka gana kare zina ce a'a dan an yi zina ko an yi irin wannan abubuwan akwai matsala, to ƙarya ce. Kuma yadda dan maimai ya kwanci da uwashi haka hakurin shi ya kwanci da uwashi, yadda abubuwa ya kwanci da uwashi haka hakurin ya kwanci da uwashi, yadda Isa ga ya kwanci da uwashi haka hakuri ya kwanci da uwashi, yadda Garba dan Yamba ya kwanci da uwashi haka hakuri ya kwanci da uwashi. Ku yi da kyau da kuniki. Kuma wannan ku bar wani tambawa ku da wai a'a ni kuna ganin kamar yau da gobe kuna ganin wata matsala za ku samu da tsakanin da ku ba matsala da kuka gina ci ban yarda din nan ba, wallahi ban yarda ba. Kuma maganar wulakanci ni ga kai na sun maganganun da nake in aza kan media ba masu kyau ne ba, amma kuma sai na yi wanda sai a duniya dai na wurin ka kamo tun da ka yi karta haka je South Africa ba wanda ya sai hana ga magana, daga farkon duniya ne ma ka yi karshen duniya ga wasu ba wanda ya sai hana. Kuma akwai wanda ya sai hana, ina son gani shi ko wane ne wanga abun an riga an yawo shi kuma za a yi. Da ku diyan banza haifar banza da Allah ya kine masa albarka, hasidin iza hasada, yan kungiya ai sunan ku hasidin iza hasada. Mu wanda hiyayya tsakanin mu da mutane hiyayya kwarai ke da ku, ko mu hiyayya ba mu kawo ta ba, Allah shi kawo hiyayya. Duk abin da ka gani Allah shi da ke kawo shi, ka taba tunanin da